alkansilan kenan wanda zai fafata dambe da shi da bahagon abban da batarawa damban kudi naira 100 a nan gidan damban jihar Katsina inda bahagon alkansilan mai dambe ne ke nada hannu inda za su fafata wannan dambe ta naira 100 tsakanin shi da bahagon abban da batarawa wanda damban ce dama an riga an saba domin shi na ji bahagon alkansilan yana cewa bahagon abban da batarawan ya fadi ya kara faduwa shi ma dai bahagon abban da batarawan ya fadi to ga dai bahagon alkansilan na yana da hannu ba mu san baci tuwo ba sai miya ta kare bari mu je ga bahagon abban da batarawan shi ma mu gani mutum ya je mu ana sheme da ga bahagon abban da batarawan nan zai fafata dambe da shi da bahagon alkansila damban naira 100 a nan gidan damban jihar Katsina bahagon abban da batarawan da yake da hannu inda za a yi ta kare yau ba san baci tuwo ba ne sai miya ta kare tsakanin shi da bahagon alkansila ya dole in alawa yake shafa gare ka babu kudu babu kudu Kaje bahagon alkansilan nan ya riga ya shigo cikin hili Allah shi ne Kano sani da na san kafin sai sani a shafa ko kusa sani mala yaran kan yura babu abba haruwa su ne da dan mahabo na ma ga bahagon abban nan shi ma ya riga ya fito da kai na tara a 300 ni ba ba na sallan wala ba ba wani hayi ko da dan mabaraka ruta da kuda rabu ba ko da yasa abu faɗa hala yamma a ta adine ni sai ba ni ina ta hamma kada sarki kana da lambar account to sai ba faɗa wata ya ba ni ba tun da ya ba ko ka ba kashi to zamana abuduwa ba ba ale kan zala Gare damban nan an riga an take damban kudi naira 100 babu abban da batarawa daga bangaren jamus babu alkansila la ilaha illallah duna mahalin mutum wala ai gaba da kai wala ai buna uba babu abban da batarawa babu alkansila ya giya baci na da Allah na ga ta yi tabu wala hawla wala quwwata illa billah babu alkansila yace yau yaƙi ko ya za a yi na harbi sa'adillah babu abban da batarawa yace yau aikin da yan bai da rani idan Allah ya kai mu gobe lani da yar mage
da shi da riman dambe dambe da naira 50,000 wani uban nan kai wani kenan subhanallah da shekara Muhammadu Abba da shekara alkansila mai dambe wai Allah na san alkansila na alhaji Nasiru dan jega sheri maganin Kadunawa gema ya faɗi shamaki ya faɗi autan sani mai tayar ko musayin mai wani yaro da mutuwa da dan wannan wani Allah na la hulu bi sa'atillahi wai la baba alkansila na dauri abba abba da ba ta dawa baba abba rafa ya hau kari an yi tare baba abba baba alkansila da alkansila baba abba Bakon alkansila Bakon abban da basirawa Bakon alkansila bayanansu Bakon abba Bakon abba wallahi kowa ya ji kowa hukun dambe haku da haku wallahi a cikin turmi na farkon da an tukuna makwado an yi dauki ba daɗi bahagon alkansilan da shi da bahagon abban na batirawa inda aka yi da turmin farko kenan ga dai dan wannan an dawo turmi na biyu a inda turmin farko aka yi dauki ba daɗi bagon alkansilan da daga bangaren gurmana bagon abban na batirawa la ilaha illallah na kai baba da barayin kuyo na sabu su kai kuwa jama'a na tani isiyasi biyas na nasiru wani duna baran dan soja wani Allah daga bangaren jamus wani haula la quwwata illa billah bagon abba bahagon alkansila dan karami bahagon abban na batirawa wani Allah na ana dauki ba daɗi wai Allah ba ku da rubuta don bangarsa ta bahagon alkansila wai Allah ɗani ku da garba ce ko ba ku bani ku dai samu ku zuba aljihu bagon abba bagon abba subhanallah la ilaha illallah an yi shi bakin biri kan nube wani kana a cikin arbi a daidai ko faɗi muna tashe shi ba hama abban na batinawa wani uban da kai mun gume madau kaya ɗi turken jaki kaga alaki kaga tsaya wayala bagon abba wayala bagon alkansila ya dafa za a yi tarafa kula daunin lana wayala subhanallah dafa mugun dambe haku da haku mugun dambe na alkansila abban da batirawa abu abban da batirawa abu alkansila
to ga dai ban nan an dawo turmi na uku tsakanin shi Bahagon Abban na Bacilawai da Bahagon Alkansila. An yi turmin farko an yi baka tayar banza, an yi turmi na biyu an yi baka tayar banza, gana an dawo turmi na uku. Bahagon Abban na Bacilawa da Alkansila mai dambe. Alkansila Bahagon Abba da Alkansila. Bahago ya dafa zai dafa. Bahagon Abba, Bahagon Abba Bahagon Abba, Bahagon Abba, Bahagon Alkansila. Ayya! Bahagon Alkansila ya samu point daya akan Bahagon Abba na Bacilawa. Bahagon Abba, Bahagon Alkansila ya samu point daya. Bahagon Abba na Bacilawa. Me tilatan ya kashe. Bahagon na Bacirawa. Bahagon Alkansila. Bahagon Abba da Alkansila mai dambe. Bahagon Alkansila ya riga ya yi nasara da koyin daya akan Bahagon Abban na Bacirawa.